Assalamu alaikum mutane na faɗin Najeriya baki ɗaya da dukkan wasu ƙasashe na wajen Najeriya musulmai. Ina mai taya ku farin cikin shigowar watan Ramadana, kuma da wannan dama nake son na ja mana kunnuwanmu na gargaɗe mu akan wasu abubuwa da muke marasa kyau. Ya kamata mu guji cin hanci, hannunmu ya koma baya, domin cin hanci ba abu ne mai kyau ba balle a cikin watan Ramadana. Da masu karɓar rashawa da cin hanci da meye, ya kamata duk mu ankara mu yi aikin lada, mu aikin da ya kamata a watan Ramadana. Wannan abun ba tsarin mu bane, kuma daman ba ɗabi'a ce ta mutanen arziki ba. Wannan abun ya kamata mutanen mu su nutsu, su ankare, su san me suke, su kyautata gobansu, kuma su samu lahirarsu tun a duniya ba sai an je can ba. Ina godiya. Ina mai ƙara jan hankulanku da ku kiyaye bakinku gurin furta kalmar da bata dace ba a cikin wata mai albarka na Ramadan. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ka sa mu gama azumi cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Amin summa amin. Nagode. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina so na yi amfani da wannan daman ne domin tunatar da mu, saboda wata mai girma na Ramadan yana ta karato mu. Kada mu kasance masu yin gulma ko hada fada a cikin watan Ramadan, saboda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul khairan aw liyasmut. Mu kasance masu fada alkhairi ko kuma mu shiru da bakunan. Allah ba mu ikon wuce Ramadan lafiya. Nagode. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana faɗin cewa ka taimaki dan uwanka wanda ya azumi ko ya da barin dabino ne guda ɗaya, Allah zai ba kwatankwacin ladan wanda ka taimaka. Alkarim al-mubarak shine Ramadan mubarak. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata jazahul guziya bil haram. Duk jikin da aka gina shi da haramun, wato ainihin aka ciyar da shi da haram, har ya girma, wannan jikin ba zai taba shiga aljanna ba. To amma akwai wata falalawa da take danna dukkan wasu nau'ika na haramun da suke gudana a rayuwa, ita ce ci da mai azumi. Gaskiya girman ladan ci da mai azumi manzon Allah ya kwatanta shi ne da kamar abu ne wanda ba kowa bane ya san girmansa. To yanzu mun shigo cikin azumi, wata dama ce ta samu ga duk wanda Allah ya bawa dama, ya ga yana da daman da zai iya ci da mai azumi. Gaskiya akwai ayyukan alkhairi da yawa a rayuwa, amma ci da mai azumi yana ɗaya daga cikin su. To yan uwa mu dage mu tashi, yawaita ibada, dan shi sai lokaci in ka ga wani ba lallai Allah ya sake nuna ma wani ba. To ka dage ka tashi ka kwatanta ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi daga cikinsa. Allah ya haɗa mu da rahamar Ramadan mubarak. Shin ko kun san yawaita salatin annabi a cikin watan Ramadan yana lada ne ɗan yawa? Yawaita faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin lada bane da duk wani musulmi na duniya. Lokaci yayi da za mu ɗauki kyakkyawan hanyoyi domin faranta ma 'yan uwanmu musulmi, saboda mu samu rahotuwa daga gurin mahaliccinmu, mu samu ladan mu gaba ɗaya. Idan aka ce yau wata Ramadana ya kama, yau ɗaya ga wata, an ga wata, akan dakile wasu shedanun bayi masu sa mutane su aikata alfasha. Kaga kenan idan kai kana musulmi ka aikata wani alfasha ko abin da bai kamata ba a cikin watan Ramadana, kai ma kana ɗaya daga cikin wayannan shedanun masu cin gashin kansu. Dan haka ina mai jan hankali halala da istighfar a cikin watan nan mai albarka. Kunne kuma in tunatar da ku watan Ramadana Fada a cikin watan Ramadan, saboda Allah ya yi hani da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ko aikata halaye marasa kyau a cikin watan Ramadan mai albarka. Kai shawanta albarka. Sai me kace in ce? ina so in zabar muku mai jan kunne da tunatarwa cewa watan Ramadana zai fara. Yan uwana musulmi, ba da kyauta